Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Lubiya Failush kashi na 19. Masu sauraro, yau ma muna tare da ku a ci gaban wannan labarin naku. Amma idan kai kuke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sai ku biyo ni. Kafin ya dawo daidai shi ma ya saki nashi ihun, jin yadda wasu irin ruwa masu ɗumi da santsi suka bulbulo akan antena ɗin shi. Hakan ya sa ya bankare da ƙarfi yana haɗa ƙugun shi da nata, har sai da abar ta shige duka a jikinta, duk kuwa da girmanta. A can falo kuwa a razanin Mahir ya miƙe tsaye, wannan karan har da Hajiya Kaka ta jiyo su, cikin mugun mamakin abin da ke saka yayan nashi wannan uban ihu. Ya kafe kofar bedroom ɗin da ido yana jin yadda zuciyar shi ke tsinkewa domin sosai yake jiyo ihun, amma baya jin abin da ake faɗa, sai dai gurnani kawai da sambatu. Kaji abin da nake ji a gidan nan ko Mahiru? Cewar Hajiya Kaka, domin ita san bata kawo cewar a bedroom ɗin Lieutenant Musayyir ne wannan sautin ke fita ba. Shiru Mahiru yayi, bai ce mata komai ba domin shi kanshi ƙarin bayani yake nema. A can cikin bedroom ɗin kuwa sosai Shettima ya burkice yana wankewa Failusha allo, domin kuwa wata irin haƙa yake mata, wadda ke nuna cewa tabbas shi ɗin majiyin ƙarfi ne mai jini a jika. Cikin fitar hayyaci ya riƙo ƙugunta, jin ya taɓo wani gun ma'ajiyar daɗi a cikinta. A gigice ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo ya Musayyir, na shiga uku. Wayyo yau headquarter ɗinta zai kashe ni. Mami na help me, wayyo gidan daɗi, wayyo abin daɗi. Daɗi tsoka ce a ciki mai daɗi wallahi. Oh yes my angel. Lusha help me, oh God. Ya faɗa da ƙarfi yana mai kai mata, wata gamayyar a gigice suka saki ihu tare. Shi kam yana tsakanin daɗi da fitar hayyaci, ita kuwa na azaba, jin yadda antena ɗin shi ke kai mata har makoshi, domin gabaki ɗaya yake daka mata ita, baya duban girmanta saboda baya hayyacin shi. Na cinye headquarter, antena ta ya makale a ciki, mayan ƙarfe ne a ciki wallahi. Wayyo Lisha, rike ta kar ta fito dan Allah. Daɗi, wayyo na taɓo shi mai Lusha. Nur yayanka ya taɓo daɗi. Duk da kake dakta baka taɓa gaya min ana taɓo wannan tsokar ba. Na taɓo ta wallahi. Mutallaf my little sis. My Lush, my wife. Ya faɗa a gigice yana wani irin zazzaga tare da manna ƙugin shi da na Failusha yana fidda abin da ke addabar shi a marar shi. Cike da gamsuwa da jin daɗinta ya zuba mata rikitattun idanuwan shi yana kallanta, kawai cikin wani irin mugun santa yana tunanin wai a jikin wannan yarinyar yake samun wannan jin daɗin. Shi kuwa me zai yi wa Allah in ba godiya ba? Ita kuwa Failusha ido kawai ta zuba mishi cike da galabaita, tana kallon yadda wannan gabjejen ke ta mula da ita, domin kuwa ba ƙaramin gurza yi mata ba. Kasancewar shi komai baya yi a sannu, komai cikin ƙarfi yake yin shi, tamkar wanda ke fagen yaƙi. A can falo kuwa tunin Mahir ya ja hannun Hajiya Kaka cikin dabara suka bar faɗin, domin yanzu kam ya gano kan abin sosai. Shi ya saka ya ƙara shiga da sabon mamakin jin yadda yayan nasu ke ihu lokacin da zai kawo. Shi ne kawai Mahir ya gane kasancewar da ƙarfi yake ihun. A cikin bedroom ɗin kuwa ganin ya zuba mata ido baya da niyyar ɗaga ta ne, yasa ta tura ɗan ƙaramin bakinta gaba. Muryar ta ko fita ba ta yi ta ce, ya Shettima, ni fa ba gado ba ce ko injin markaɗe, amma jiyar da kamun ko tausayi babu. Yanzu kuma ka ƙi ɗaga ni ko baka ƙoshi ba ne har yanzu. Ta yi magana cike da yarinta, limshe rikitattun idanuwan shi kafin ya saki wani irin murmushi wanda ya fito tun daga zuciyar shi, ya ƙara wa kyakkyawar fuskar shi kyau da haiba, kana ya ce, full my Lusha, sai dai bana gajiya da having sex ɗin ki kanwata. Ina matuƙar son ki, ina son kasancewa da ki, ina son komai naki Lusha. Akan ki na fara sanin mace, ke ce kika fara shayar da ni daɗin ki, wanda bana tunanin akwai wata mace mai irin shi a duniyar mu. Amma kuma kika biyo Mami da Hajiya Kaka suke nesanta ni da ke, daga ƙarshe suna neman yi mana katanga tsakaninmu. Ni kuwa san ba zan iya jurar hakan ba wallahi. Idan suka takura min ɗauke ki zan yi daga ƙasan nan gaba ɗaya wallahi, sai dai su duba su ga babu ki. Ya faɗa yana lashe hawayen da ya ga suna zubowa daga idanta. Baki ta ƙara turowa gaba cikin wani irin salo, ta saka hannayenta ta sakalo ƙugun shi tare da ɗagowa ta lashe numfil ɗin shi da tsinin harshenta, wanda ya saka Hajiya babba da ke cikinta har yanzu zabura ta yi wani irin tsalle. Shi kuwa rinsa ido yayi da sauri yana faɗar, oh she Lusha,
ya faɗa yana wani irin numfashi domin sosai ya ji ta ƙara kunna shi. Ganin yadda ya yi lokaci ɗaya ya sa Failusha sakin murmushi a ranta kafin ta janye bakinta daga numfil ɗin shi kawai ta saka mishi kukan shagwaba mai cike da jan hankali da dulmuyar da lissafin abokin tarayya. Cikin taɓararriyar muryarta ta shiga kiran sunan shi tana ƙara matse ƙugun shi da nata kuma tana goga mishi tsinin na shaninta a jikin shi. My lion, ya Shatima, ni wallahi Allah, oh my God Lusha, menene? Ba kai ne ba, oh ya Rabbi, ni kuma Lusha, menene please, ya tambaya kamar wani yaro. Kai ne kai tafiyar ka bar ni tsawon lokaci, shi ne za ka wani ci yanzu kana suna, Allah ni ban yadda ba baka wani suna kawai. Sai kuma ta yi shiru tana tura baki ba tare da ta ƙarasa faɗar abin ta yi niyya ba. Ya salam, wallahi Allah ina son ki Lusha, ki fahimta, please a wancan lokacin aiki ne ya rike ni, kuma idan na dawo ai wahalar da ke zan yi, me yasa ba za ki fahimta ba, kina faɗar kawai to kawai mai Lusha. Ido ta zuba mishi tana kallon yadda yake magana cike da aji ga burgewa. Iskar bakin shi ya hura mata ganin ta yi shiru bata ce komai ba. Aiko firgigi ta dawo hayyacinta ta ƙara turo baki gaba tana kwaɓa fuska. Murmushi ya saki mai sauti kana ya ce, to iya rigima kin yi shiru kina kallon mijinki, yanzu kuma kin shirya yi min wata sabuwar rigimar ko? Ƙara tura bakinta ta yi kana ta ce, Allah ba wani wayo da za ka yi min, kawai suna da kake don headquarter kake so. Ta faɗa kai tsaye, ido ya waro sai kuma ya saki murmushi, mai cike da nishaɗi ya ce, oh ya Rabbi kana ganin ta kanka musayyar. A fili kuma sai ya ce, mana Mailush, ai dole ne na so headquarter ki mana, ina son ki kuma ina son komai naki wallahi. Oh, Ash ya ƙarasa kalaman nashi da ihun jin yadda ta ja numfil ɗin shi da bakinta, tana zuƙa tamkar jinjira. Oh, ya Rabbi daɗi sosai, sha Mailush, oh she. Haka yake faɗa yana danna kanta akan numfil ɗin yadda yake jin daɗi sosai. Haka murɗaɗɗiyar antena ɗin shi ke wani irin haniniya a cikin gabanta. Sosai take zuƙar numfil ɗin shi tana kuma murza ɗaya ga baki sai nishi yake yana son ɗago ƙugun shi ya motsa. Yadda ya ji ruwa na sauka akan antena ɗin shi amma ta hana shi domin sosai ta matse ƙugun shi da hannayenta. Sosai Lieutenant Musayyir ya gigice wani irin sabon daɗi yake ji har muɗagar shi duk ya ruɗe sai sambatu yake yana zuba mata kalamai masu matuƙar tsayawa a rai. Oh, so sweet my little sister, oh my life, yes, my bigger sweet. Ina son ki sosai wallahi, ina son komai naki, please my lush, ki so ni kamar yadda kike so na a baya, please, na rantse ba zan ƙara barin ki ba wallahi, ko zan mutu ba zan bar ki ba kanwata, daɗi my bigger sweet, oh yes, ya faɗa lokacin da ya ɗan samu yanzu ya ɗan zungure ta kaɗan. Aiko Failusha ta ture shi cikin shammata, yayi baya ya faɗa kan bed, kafin ya yunkuro ta miƙe cikin sauri duk da azabar da take ji ta faɗa toilet ba tare da ta rufe ƙofar ba. A gigice Lieutenant Shatima ya nufi toilet ɗin yana kiranta cikin wata iriyar murya da ta ƙara lulawa wata duniyar. Rikitattun idanuwan shi ya zuba headquarter ɗinta kawai yana kalla, yana ƙara ware su cikin wani irin mugun santa da sha'awar wurin. Domin kuwa shigar ta toilet tarko ne ta haɗa masa saboda ta samu ta gasa jikinta da ruwan zafi tunda ta ga yana son komawa ruwa. Ita ko za ta suma a hannun shi sai ta wanke mai allo da salanta. Haka yasa da ta shiga toilet ɗin ta ware kafafuwanta kuma ta juyo gabanta daidai kofa yadda da ya buɗe da shi zai yi arba domin tana da tabbacin sai ya biyo ta. Gashi kuwa tunaninta ya tabbata. Malayin fitsari ya ki fita. So ka fito min da shi, ta faɗa cike da tabara tana miƙo masa hannu. Habawa ai wani irin tsalle ɗaya yake sai gashi a gabanta. Cikin shauƙi yake faɗar, oh my goodness Lusha, za ki kashe ni, wayyo gidan daɗi, ya Rabbi. Ya faɗa yana shafo ƙofar wurin da hannun shi a take wasu irin ruwa masu tsantsi suka wanke mai hannu. Ita kuwa bankarewa ta yadda duka nishaninta suka turo gaba tana fitar wash my lion, zafi daɗi ka ce fitsarin ya fito please. Wayyo Allah antina ta Malusha zai tsinke, oh my god, dan Allah fitsarin nan ka fito kafin ta ƙara sani. Ya faɗa yana ɗaga kafar ta sama yadda headquarter ɗinta zai ƙara buɗewa ya ganshi sosai. Wash, Lusha, ga su nan a ciki ruwan daɗi ne, oh, very beautiful. Ya ƙarasa surutun yana ɗora bakin shi a ƙofar wurin. Cikin zalama ya damƙi belinta na tsakiya, yi masa wata irin tsutsa. Wadda ya saka Failusha kuma ihu babu shiri, tana dafa kanshi a wurin cikin fitar hayyaci.
Aiko cikin sauri ya ƙara zira harshen shi cikin ƙofar wurin, ya jujjuya, kana ya ƙara fitarwa, ya maida akan ‘yar tsakar kafin ya tura yatsa ɗaya a cikin ƙofar. Sitil kuma yana riƙe da belinta yana tsotsa, kuma yana yi mata da hannu. Wani irin zullo Failusha ta yi tare da shiɗewa tamkar za ta suma tana faɗar, wayyo Allah headquarter na my lion, daɗi, ta faɗa tana jan sunan kafin ta riƙe kanshi da dukkan hannunta biyu, tana ƙara tura mai headquarter ɗinta a baki. Wayyo headquarter na, wayyo hajiya kaka, mami, ya Shatima ya shanye min headquarter, wayyo daɗi nake ji my lion, ka shanye please, soja na. Sojawa duniya ne wallahi, wayyo mai ƙarfi yayana, ka cinye ni daɗi, wallahi ba zan ƙara bari ka yi nesa da ni ba, please my lion, ka yi ta sha min, ina so, wayyo Allah na, wayyo sai kuma ta sakan mishi kuka sosai amma na daɗi, tana wani ƙara danna kanshi a cikin headquarter ɗinta gabaki ɗaya, ta rikice kuma shi ma ta rikita shi, domin in ban da harbi da haniniya, babu abin da jarumar shi ke tana harbin iska. Ya jima yana mata hakan kafin ya ji ɗif ta ɗauke wuta. Cikin sauri ya ɗago tare da zubawa kyakkyawar fuskar ta ido, yana jin yadda hajiyar shi ke neman tsinkewa. Tsayuwa ya gyara tare da daga kafarta, ya ɗora akan kafaɗar shi, ya riko murɗeɗiyar antena ɗin shi, ya ɗauki hanyar shi. Bayan ya gama karanta addu'ar, ya ɗora ya danna da ƙarfi tare da sakin ihun daɗin jin yadda antena ɗin shi ta lime cikin wannan lambun mai shegen ɗumi da santsi. Gyara zaman shi a ciki kafin ya fara motsawa, yana zungura mata antena ɗin shi cikin wani irin salon cin gidan gona. Aiko ya koma sakin ihu yana faɗar, wayyo antena ta Lusha, ki tashi ki ji yadda kike jiyar da ni daɗi. Please ki buɗe min sosai na shiga can ciki Malusha. Oh sweet my bigger sweet. Ya faɗa a gigice, jin yadda ruwa ke zubowa akan antena ɗin shi suna ratsa shi. A zabure ta farka, jin yadda antena ɗin shi ke taɓo mata har majiyar daɗinta. Cikin wani irin mugun daɗi da ta ji, mai haɗe da zafi ta ce, wayyo Allah ma layin antena daɗi, wayyo katuwar antenar ya Shatima za ta kashe ni, wani abin take taɓa min ya Shatima, shiga ciki, wayyo headquarter na yayana, wayyo kanwata zan mutu wallahi, daɗin ki kashe ni zai yi nima, ina jin abin da nake taɓa Malusha, buɗe dan Allah kar ki rufe na ƙara taɓo shi da kyau, oh yes my baby. Ya faɗa a gigice yana ɗauke ta gaba ɗaya tamkar ya ɗauki baby. A take kuwa ta makale kafafunta a ƙugun shi, cikin wani irin shauki ya ci gaba da kwakularta a hakan, suna ihu kankame da juna tamkar za su tada toilet din. Sun ɓata tsawon lokaci suna abu ɗaya, suna musayar kalamai kafin wani irin daɗi ya ciyo su a tare. Suka saki ihu suna wani irin kankama juna, jin kamar rayuwarsu za ta fice ne idan suka saki junansu. Saboda yadda ruwansu ke fita a tare, suna kawowa amannar da juna cikin wani irin mugun gamsuwar da suka samu lokaci ɗaya, tamkar kar su rabu da junansu. Kallonta yake cike da so da ƙaunarta wanda ba zai iya misalta shi ba. Gaya ta lafe tsab a jikin shi tamkar wata 'yar bebe. Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗauke da farin ciki, kana ya shafa bayanta cikin wani irin sexy sound ya ce, Mailusha, ya faɗa yana jan sunan. Bata amsa mishi ba sai ma ƙara makalkale shi da ta yi. Murmushi ya ƙare kana ya ce, baki ƙoshi wane na ɗan ƙara baki kaɗan? Ya yi tambayar yana hura mata iskar bakin shi hankali cikin kunne. Banƙarewa ta yi cikin wani irin salo, kana ta zo da bakinta daidai kunnen shi ta ɗan ciza kaɗan. Cikin taɓararriyar murya ta ce, my lion, yes my bigger sweet. Idan baka ƙoshi ba ka ƙara da yawa ba ma kaɗan ba, har sai ka ƙoshi, domin Khadija ba ta gajiya da yayanta. Ta ƙarasa zancen cike da ƙarfin hali, tana wani irin shiɗewa mai haɗe da shashshika mai aman sauti wanda ke hautsina lissafin kowane lafiyayyen namiji. Wani irin mazari jikin Lieutenant Musayyir ya ɗauka, tare da ƙanƙame jikin shi lokaci ɗaya. Wani irin daɗi na ƙara ratsa jaruman shi da take tsaye a cikin headquarter ɗinta kusan minti 5 ya ɗauka a haka. Bai motsa ba kuma bai ce komai ba, domin Allah ya sani idan ya bi ta abin da yake ji sab za a zo a samu gawar Failusha. Kuma ya fahimci ita sam bata san hakan ba, a shirye take tsab da sadaukar masa da rayuwarta. Cikin farin cikin kalamanta ya ce, Mailusha, yayanki da muke wallahi ya koshi sosai, sai dai san baya gajiya da daɗin ƙanwar shi. A koyaushe burin layan ɗinki ya ji yana nutsu a cikin kogon daɗinki. My bigger sweet, ina matuƙar alfahari da ke matata kuma ƙanwata. Please kar ki ƙara bari su mami su nisanta mu, kin jigo please. Dan kallon shi Failusha ta cike da so da ƙaunar shi, kana ta limshe lulu Isis ɗinta ta ce, My lion, oh my baby, what happened? Ni kaman wanka kuma ka saka min ruwan zafi a headquarter na, sai zafi yake min. Wayyo ya Shatima, kaya ga min.
Dina, wayyo mami, zo ki ga yadda abin ya Shatima ya shige a cikin Dina, wayyo zafi. Ta faɗa cikin ɗan ɗaga murya cike da neman magana. Ido Shatima ya waro ganin yadda ta ƙara rikice masa lokaci ɗaya, tamkar wata mai aljanu. Cikin sauri ya shiga rarrashinta yana faɗar, I'm so sorry my angel, ya haƙuri please, yanzu zan cire miki kinji. Sosai kike jin zafin, ya faɗa a rikice yana ƙoƙarin zare ta daga cikin shi, yadda antena ɗin shi za ta fice daga nata jikin. Aiko ta ƙara sakin ihu cike da tsantsar tabara, tana wani irin rirrike shi, tana kuka irin na zallar shagwaba mai rikita ɗa namiji. Habawa, ai gabaki ɗaya Lieutenant Musai rikicewa ya shiga rarrashinta, yana lallaba ta da kalamai masu kwantar da hankali, da saka nutsuwa yana shafa bayanta zuwa mazaunanta, yana kuma zare ta daga jikin shi cikin salo da dabara, yadda ba za ta ji zafi ba, balle ta yi kuka a cewar shi. Aiko ya samu nasarar zarewa yana ta lallaba ta har ya samu ya cire. Sai faman narke masa take kamar wata jinjira. Ɗaukar ta yi tas ya saka ta a cikin ruwan ɗumi, shi ma ya shiga domin su yi gashin a tare don kar ta yi kuka. Sosai Shatima ya gasa ta, yana canja mata ruwa har ta ji daɗin jikinta, tana ta zuba mishi sangarta da taɓara kala-kala. Da ƙyar dai ya samu ya gama musu wankan tukunna ya ɗauko ta suka fito tana makala a jikin shi. A can ɓangaren Hajiya Turai, kamar yadda suka tsara ita da Hajiya Kulya sun je gurin boka har sun yi kwana 7 ɗin da take yi mishi duk shekara. Yau ne za su koma gida, zaune take a gaban shi ita da Hajiya Kulya. Kallon su yayi na ɗan wani lokaci kana ya ce, akwai abin da kuke bukata? Malam, cewar Hajiya Kulya. Kallon ta bokan yayi kafin ya ce, matsalar ki ɗaya ce Kulya, wannan saurayin da kika kwallafa rai a kan shi. To ki sani yar kuma ta kwallafa nataran a kan shi, wato Mubina, ita da wata yarinyar wadda har sun haɗa hannu domin samun cikar burinsu. To ki sani shi wannan saurayin ba kowa bane face yayan mijin Safiya, kana samun shi ba abu ne mai sauki ba, domin kuwa bana tunanin akwai tsafin da zai yi tasiri a kan shi, saboda kuwa shi ɗin tsayayyen mutum ne, yana riko da ibada sosai, san baya wasa da azkar, karatun Qur'ani da sauransu, kuma bacin hakan yana tare da wata kariya ta wata yarinya da ke tare da shi, sai dai ban san kalar su ba. Shiru suka yi dukkansu suna sauraron bayanin malam kafin Hajiya Turai ta ce, to yanzu malam ba yadda za a yi mu same shi kenan? Akwai, amma hanya ɗaya ce, sai dai sai kun yi taka tsantsan, idan za ku iya. Cikin sauri Hajiya Kulya ta ce, za mu iya malam, gaya mana ita, ko menene zami? Kun tabbatar? Malam mun tabbatar, to shi kenan. Abin da za ku yi shine za ku haɗe da waɗancan 'yan matan, domin sai kun haɗa hannu za ku samu nasara, saboda aikin da zan baku akan budurwa kawai yake tasiri, wadda ba a taɓa ɗaurawa aure ba. Kun ga dukkansu ba su da aure kuma a tare suke shirinsu. Idan kuka haɗa hannu za ku samu nasara har akan naku aikin. To malam zami, yauwa zan baku abin da za ku samu ku yi amfani da shi ya shaƙa, da zarar ya shaƙi wannan abin cikin shi zai mutu, kana nan nauyin bacci ya zo masa. To da zarar ya yi baccin sai ku samu ya kasance a tare da ku, domin yana farkawa da muguwar sha'awa zai farka ta fitar hankali. Mu kuwa a wannan lokacin za mu tura aljannin da zai shiga jikin shi ya farwa ɗayarku, duk wanda ya kwanta da ita to bukata ta biya. Aiki ya riga ya kama shi, dukkan ku zai kwanta da ku, kuma za ku ci gaba da samun kanshi a duk lokacin da kuke so. Za ku juya shi tamkar waina a tanda, amma fa sai kun yi a hankali, domin samun keɓewa da shi har hakan ta faru shine abu mai wahala. Kafin ya rufe bakin shi Hajiya Turai ta ce, wannan ba zai zo da wahala ba, domin kuwa na san Meje Tukur zai shirya mana duk yadda za mu same shi a cikin barak ɗinsu, in dai za mu zuba mishi kuɗi tun da babba ne a wuri. Shi kenan zance ya ƙare, idan da kuɗi ai da biyan bukata kuwa. Cewar Hajiya Kulya, dariya suka yi cike da farin ciki, kana suka miƙe za su tafi. Turai boka ya kira ta, tsayawa suka yi dukkansu suna kallon shi, hakan ya sa ya nisa, kana ya ce, ku bi a hankali, kana ku guji haɗuwar Zainab da wannan yarinyar da ke tare da shi, wannan saurayin da kuke hari, domin dukkan shirinku yana tattare ne da Zainab daga ranar da shirin jikinta ya fita, to na kowa ma fita zai, daga nan kuma ban san me zai faru ba. To malam ai ma ba za su haɗu ba, ina suka san juna da har za su haɗu wuri ɗaya. Suka faɗa cike da ƙwarin gwiwa, kana suka bar gidan. Yau ma anan zan dakata, a ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba masu sauraro.